Assalamu alaikum. To a wannan bidiyon za mu nuna muku ta sabuwar hanya ne da za ka buɗe Gmail sama da guda 100 a cikin minti ɗaya. Da fara kamar shiga cikin bidiyon ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yadda zaran mun ɗaura sabon bidiyo zai zo muku da tsaye. Mun gode. Zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka, sai ka zo nan wajen da ake yin searching ga nan, za ka sa IN, sai ka sa S, sai ka sa T A D D R. Da ka sa haka ga nan, da ka sa wannan shi zai baka application ɗin, sai ka danna searching. To ga nan wannan da farkon nan. Ganin farkon da yaka gana kai downloading, to ni already da ke na downloading in shirya in shiga in sa open. To ganin nan kun ga nan da Gmail inda na buɗe ne, ganin yadda za ka yi ka buɗe Gmail cikin sauƙi. Ga waje nan na farkon nan, create an address automatically, sai ka danna shi bari ya gama searching. To da ya baka haka ga nan, sai ka zo ka shiga na farkon nan, copy email address. Da ka shiga ga nan har ya buɗe, ga nan ya fito, ga nan na ƙarshen nan wannan kenan. Bari in sake buɗe wani guda. Ga nan ga sunan shi nan, in ka zo buɗewa nan za su nuna wa sunan Gmail ɗin. Ga nan Proji ga nan 290, sai da ka sa copy email ga nan, kun gani ga nan ya fito. To haka nan za ka iya buɗe su ma sama da 1000 cikin lokaci ɗaya. To nan ne muka kawo muku ƙarshen bidiyon nan, ka kuma ce ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yadda da zaran mun ɗaura sabon bidiyo zai zo maka tsaye.